kowa ya kashe kunne jiya aka yi kungiyar masu kare suna ta rabu biyu suka dawo suka haɗe kuma bayan sun haɗe suka ƙara rabuwa shi mai mine ne ya raba su raba wannan duniya ta saurara ta ji me da su aka haɗu aka tsara yadda za a yi lancin muka zo muka yi lancin din a cikin garin Bauchi aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10 sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi wasu suka ce kar a je muka ce a shugaba ce a ba girma muke nema ba mu bi shi mu je mu ciwo muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin lancin din su duk shekara tun kamin izala ta haɗe sun gama shirye-shiryen su kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5 su ɗauki miliyan 68 motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda 7 su ba mu guda 3 izala Nigeria Limited to kaji abin da ya raba kaji abin da ya raba su kuɗi aka tara miliyan 70 sannan da motoci guda 10 bayan an zo an haɗe din nan ba wani hukunci ne aka ce kaza ne aka samu bambanci tsakanin hukuncin addinin Allah ba a'a harkan wannan kuɗin kawai shine ya raba yanzu waɗannan kake tsammani su ban maula